kaga da zaka bani aron kunnenka da na gaya maka ɗaya daga cikin hanyoyi mafi sauƙi da zaka iya samun kuɗi online. Masu iya magana suka ce data is life, ni kuma na ce no, data is money. Domin a cikin wannan bidiyon na kawo maka hanya mafi sauƙi, sauri da kuma inganci da zaka mallaki application ko website na siyar da data instantly. Kun san ma abin da ya ƙara burge ni da su, za ka iya mallakar application ka fara sayar da data a wannan application ba tare da ka mallaki jari naka na kanka ba. Ma'ana za a ƙirƙirar maka application kuma a mallaka maka jarin da za ka fara kasuwanci na data da shi. Kuma ga hanyoyi birjit da za a tallata maka kamfaninka na data ta shiga a faɗin duniya. Ba shi kaɗai ba ma, za ku ma iya samun kuɗi ta wata hanya daban ba da sayar da data ba a cikin wannan kamfani. Hausawa suka ce gani ya kori ji. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyon domin ganin komai step by step. Ku yi amfani da link da ke ƙasan wannan bidiyon domin farawa. Ko ka garzaya a browser da kake amfani da ita, ka danna akwatin rubutu. Ka rubuta www.appzomin.com.ng ka danna akan search. Ana dannawa zai kawo ka a shafi kamar haka, sai ka danna akan get started. Zai kawo maka page kamar haka, ka danna akan create new. Zai buɗe maka wannan fejin, daga nan sai ka zo ka saka username kamar Hikima and Fasaha TV, sai ka zo ka saka email address kamar haka, daga nan sai number wayarka. Bayan ka kammala saka number waya, a ƙasa za ka ga wurin referral code, za ka iya amfani da wannan da ke kan screen. Daga nan sai ka saka password, kana kammalawa sai ka danna akan sign up button. Congratulations, you are now part of the journey. Kaɗan ja ƙasa kaɗan za ka ga features masu muhimmanci kamar haka. Na farko akwai create B2U app, akwai web and app, influencer and graphic design. Waɗannan features guda hudu su kaɗai sun ishe ka a cikin tafiyarka ta mallakar application da website na data. Amma fa ba za ka san wannan ba sai in ka biyo ni ka ji irin amfanin su. To fara da create B2U app, ka danna shi. Zai buɗe maka feji kamar haka. Idan ka duba akwai nau'in application guda hudu za ka iya mallaka. Mu fara da wannan wato agent app. Ka danna shi zai kawo maka feji kamar haka. Za ka ga price ɗin shi 10,000 ne kacal. Ma'ana wannan agent app application ne wanda idan ka mallake shi ba za ka saka jari da kanka ba, su za su baka jarin da za ka rika amfani da shi. Mutane suna zuwa suna sarar data a cikin application naka, kai kuma kana ɗora ribar da za ka rika samu. Kaga ba buƙatar wani dogon jari da za ka fara kasuwanci na data. Na biyun kuma normal B2U app, ka danna shi za ka ga cewa farashinsa 30,000 ne, wanda shi zai baka damar kai canza payment gateway naka, sa'annan za ka yi amfani ne da jari naka na kanka a cikin shi. Ma'ana yana da ƙarin wasu fa'idoji sama da wancan, domin a cikin shi za ka iya canza payment gateway da dai sauran wasu mallaka da ƙarancin farashin data da za ka samu sama da agent app. Na uku shine partner B2U app. Farashin mallakarsa shine 50,000. A wannan kan akwai ƙarin fa'idoji sama da normal app. Ga kaɗan daga ciki. Na farko za ka iya canza tsarin payment method ta yadda mutane za su iya biyan ka a cikin wannan application. Sa'annan za ka yi amfani da API domin integrating na wani features daban a cikin application naka. Ku binciki abin da ake nufi da API domin fahimtar wannan. Na ƙarshe a wannan jerin shine web to app. A nan za ka samu damar canza website ɗinka da kake da shi zuwa application, so kai tsaye farashinsa shine 1,000 kacal. Mu ɗauka wannan shine application da kake so mallaka, wato normal B2U app. Za ka danna shi kamar haka, sai ka yi scrolling a ƙasa ka danna akan proceed. Daga farko za ka saka ainihin logo na application naka. Kada ka damu, nan gaba zan nuna maka yadda za ka ƙirƙiri logo a cikin wannan application. So daga nan sai ka zo ka saka sunan application ɗin da kake so, sai ka zaɓi primary color, wato kalan da kake so application naka ya kasance da ita. Ka danna continue, zai kawo ka zuwa wannan fejin. Ka danna akan pay now, zai ɗauke ka zuwa wannan fejin. Sai ka zaɓi pay manually ko kuma pay online. Ka zaɓi wanda yake ya fi maka daɗi, sai ka tafi da shi. Bayan ka biya kuɗin, za su ce maka ka jira 24 hours, za a ƙirƙirar maka application naka. Ga ta inda za ka duba application naka, za ka zo a nan sai ka danna akan view.
zai kawo ka zuwa wannan pejin, sai ka zaɓi nau'in app ɗin da kai requesting. Misali idan agent app ne sai ka danna kamar haka. Misali za ku ga wannan ya kawo kamar haka, za ka iya downloading na admin app wanda kai ne za ka iya controlling na farashin data, da kuma user app wanda mutane za su zo su sai data application naka za su yi amfani da shi. So wato admin app application ne naka na kanka wanda za ka iya ganin kowa yake amfani da wancan application ɗin. Misali transaction, ya sayi data, ya saka kuɗi, so duk kana gani da dukkanin ainihin notification da za ka tura musu zuwa wancan application. Zai iya ka ce website na sayar da data kake so ba application ba, so kada ka damu. A ƙasa za ka ga an rubuta BTU website builder, sai ka danna shi. Zai kawo ka zuwa wannan pejin, ka rubuta sunanka sai ka tura. Daga nan ka saka sunan website ɗinka da kake so ya kasance, sa'annan sai email address naka, daga nan sai number wayarka. Instantly za ka ga cewa an ƙirƙirar maka website wanda kai tsaye za ka iya amfani da ita domin sayar da data, airtime, TV subscription da dai sauransu. Wato baka buƙatar wasu kuɗi domin hosting ko kuma domain, automatically website ɗinka za ta je live. Okay, mu je zuwa ga feature na gaba. Ka danna akan wave and app. A nan kana da damar ka zo da wata idea akan mobile application, website platform ko branding. Wato duk abin da kake so wanda ba na data bane za ka iya zuwa nan kai request domin a maka shi. So sai ka danna abin da kake so kamar wannan, sai ka danna akan describe it yourself. Zai buɗe maka feji kamar wannan, sai ka saka sunanka, daga nan sai WhatsApp number, sai email address, sai kai describing na application ɗinka abin da kake so ya kunsa. Misali application domin gidan abinci na da ya kunshi kaza da kaza. Gabatar da application naka a idon duniya domin samun kwastomomi, sometimes it is big challenge. A Appzoment an sauƙaƙa maka wannan. Ka zo ka danna akan influencer, ka ƙara dannawa akan influencer again, zai kawo maka wannan pejin. Za ka ga mutane daban-daban da suke shirye tsaf domin promoting na application naka ko website na data a social media ta yadda zai isa a duk inda ya kamata. Idan kuma kai influencer ne, za ka iya zuwa ka ɗora pejinka domin karɓan talla daga gurin mutane, kana samun kuɗi online. Ƙirƙirar logo domin application ɗinka zai iya cazar ka 5,000, amma a Appzoment za ka same shi for free. Ka danna akan graphic design, zai kawo ka zuwa wannan pejin, ka saka sunan application ɗinka ko kuma website. Ka saka take na website ɗinka, sai ka danna akan generate logo. Kai tsaye zai maka generating na logo masu kyau kamar haka. Ka zaɓi wanda kake so, ka danna akan download, shikenan ka yi downloading. Babu fa buƙatar sai ka biya $25 kai creating na developer account a Google, sa'annan kai uploading na application ɗinka a Play Store. A Appzoment akwai store da zaka iya uploading na application naka for free, ta inda mutane za su rika zuwa domin sauke application ɗinka a cikin wayoyinsu. Kuma kai ma zaka iya zuwa ka sauke wasu applications na mutane waɗanda kake da buƙata da su. Wataƙila kai kam kuɗi kake so ka samu a wannan Appzoment, kada ka damu, ga hanyar da za ka yi wannan. Ka koma akan dashboard, ka danna a can sama za ka ga affiliate links. Kai tsaye zai kawo ka zuwa wannan pejin, ka yi copy na affiliate link naka, ka yi share, ka tura ma wani aboki naka da yake so ƙirƙirar application na sayar da data. A duk lokacin da wani ya amfani da link naka ƙirƙirar application, so za ka samu commission wanda automatically 100% za ka iya withdrawal zuwa bank account. Za ku iya tuntuɓar wannan number wayar domin tambayoyi ko kuma neman ƙarin bayani.